ka gani yanzu ka ga da yadda da ya zama amma da ba nan muke ta tawa muke ta bol din mu ba kallau lokacin daji kallau daga can zuwa can babu abun nan ai lokacin da ma daga filin shago sai nan kwarai kuwa shi kaɗai ne filin bal da muke abin etile kwarai mai tagalin mai tai kai rayuwa ke ai a daidai wannan lokacin da ni na taba zuwa filin babu wanda ya zo kawai sai na ga wani katon zomo ya zo ya fice a filin ko a filin to da ya zo ya fice can sai na ga wani mafarauci ya zo yana zuwa sai buge zoman sai nake tambaye shi malam da Allah ya naga zoman nan kuma ya biyo ya ratso ta cikin gari har ya zo ta nan ka buge shi sai ce min a wannan zoman da ganne tun da ka Burkina Faso na biyo ya ce tun da kai na Burkina Faso ya ce kaga ya ratso ta can ya ratso ta can to shine sai anan santsi ne ma ya ja tashin hankali shi mafaraucin ne ya biyo zo tun a Burkina Faso tun daga Burkina Faso satin su biyu yana bin shi kama shi ba sai a Najeriya ma yan lemu a yan lemu kuma kaga santsi ne ma ya kwashe kai na sha mamaki kai amma kai ina jin a duniya ina jin kai kadai ne kai raguwa a kai haba muna da yawa wannan ai zuki ce haba ina zuki indai kala wannan abubuwan mamaki ne ai ko wanda yafi kowa ƙarya a duniya bai taba a ce mutum ya biyo zomo tun daga Burkina Faso ya zo har Najeriya wai sannan a Najeriya zai kama shi ba haba sake maganan nan dai irin wannan fa abubuwan fa sun dan faru da yawa dan ina jin da zaka iya ni ban sani ma ko ka iya tunawa da akwai fa wani mai gidana ni irin wannan mamakin da akwai fa wani mai gidana ni da taba bi aikin mota trailer direba ne shi da karansa ya bace tun da kanan yake doka reverse har Lagos da reverse yake zuwa har mu je mu sha mai mu dawo mota kuma baya da reverse kai duk hawan nan kuma kai ai dan jaraba ne wannan direba kaga ni abin mamaki mun taba zuwa fa mun lodo mai a cikin ya take da suna refinery mun lodo da muka fito sai injin namu sai ya buga ya ce ho inji ne buga to kuma irin dabarun nan na saba kawai sai kira bakanike aka cire injin to babu inji haka muka zo Kano muka sauke ma da motar ba inji kai ai na dade ina shan mamaki wannan da na alƙawari ba zan karyata ka ba wannan karan da gaskiya ƙarya kake idan ƙarya nake ni ne na fada idan ƙarya nake kai kwaran kwada kai ba ma kwaran kwada ba ruwan male ai ne abin da yasa na ce maka na idan ba haka ba ruwan male ya biyo ta nan ya cinye ni ai dun na san an yi haka kai daga Allah ruwan male gaba daya da dukan shi ka san yawan ruwan male kuwa ayya to tsakani da Allah ni da ruwan male da ya ci ni wani na bannan gurin ko da haka kai da kai ka roƙa to in ba za a ba kan kana ta kare dan haka ni kaga da ruwan male ya ci ni gwara na bannan asha ka tashi lafiya ni na gurin da ba dan ma ka tabbata kaga wannan keken da can a can yake dan karami ne shine fa ya girma ya koma haka amma kuma za ka yi min abin nan